danna liking, sai ka danna subscribing, sai ka danna ƙararrawar sanarwa da zarar mun sa shirye-shiryenmu za ka samu. Kika ja mata. To yanzu Yazid, idan na so in ganka, yaya za a yi in ganka a wannan wuri? Eto, yaron nan fa ya rena min hankali tare da wayo gaba daya, ya mai da ni wawa ma. Za mu je wajen boka da ke. Sha yanzu magani yanzu. Magana ce ta 'yan karansi. Boka Hannatu. Ban saba zuwa wurin boka ba Hannatu. Muka je ba zai kashe mu wani ba zai mana wani abun ba. To alhamdulillah. Shi yasa ake so a yi da abubuwa a rika yi da wayayyen mutum. Abba, mijina da fashi. fashi. Ke kin san dama shi dan fashi ne kika aure shi? Wallahi. Ina ka samu. Da wani za ta Na ce ina ka samu. Da wani za ta ji. Da sakin za ta ji kuma da hukuncin ka. Sai ka dadda ta. Wato kin boye addan. Wallahi in na gano addan ke zan sare maka kafa. Shi wani mai tafiya ko zai dawo yau ne? Ko sai wani ba sani ba. Alisa dai a jiyo mana. Waya ma bai ba. Wani waya ma ni ban ji ma waya. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. San da zuwa Alhaji. Yawa. San da zuwa. Yawa. San da zuwa. Yawa. Yawa. Ina ga can zan gama gobe kuma sai in ganka yau kin ki za ka kwana ne. In kwana? Shi yasa baki kalatin da ni ba. Na yi da kai bari in kama. Zauna. Alhamdulillah tunda ke kin samu kin gode wa Allah. Allah sa ka jiyo muna alheri. Alhamdulillah to ba zan dawo ba ina Abuja ina Kaduna. Minti nawa ne? To
Dama ni ban je da niyan kwana ba kuma Allah ya sa ban kwanan ba. Na je lafiya na dawo lafiya. Yawwa alheri kuma kamar yadda kika bukata na ji alheri. Yawwa. Na gane wurin. Ni ko na gane wurin. Da na tafi a dace. Ina zuwa ne tambaya. Suka ce kwarai ku sun san shi. Amma sannan nan da suka yi mashi a taƙaice dai ba su san inda yake sana'a ba, ba su san inda yake aiki ba, ba su san inda yake kwana ba. A ƙarshe nan wurin nasu yake zuwa ya hira na 'yan mintoci ko awanni ko kuma dai duk sanda ya ga daman tashi ya tashi daga wannan hira. Alhaji ko dai bakin ciki suke mai ne, ba za su ci sun san shi kuma ba san aikin da yake yi ba. Bari ke ji in ga miki, wato na ga wasu abubuwa tare da ke a zuciya. Wallahi an ce kwaɗayi mabuɗin wahala. Kin gane? Duk mai kwaɗayi kuwa na naɗe da Allah ke bai gamawa lafiya. Saboda haka menene za ki ɗauki zuciyanki kafa mu ƙafa? Ke garance ga kin ga kuɗi wannan da ke kallo? Kuɗi. Na naɗe da Allah kuɗi suna kai mutum inda bai tsammani ba na hallaka. Akwai wani da dama da yawa za su ce a basu Allah ya basu kuɗi. Kuma ya ɗauki kuɗin ya basu. Sai aikin Allah da kuɗin. Wa'ansu kuma ke tari da dama ma wa'ansu ba sa yin aikin Allah. Su dai su samu kuɗi su ta ashararanci su sun samu kuɗi. Bari ki ji in gaya miki. Duk abin da ka ɗauka ki aje ni dai na fita haƙƙin Allah. An ce in Allah ya baka yaro ko yarinya ne tarbiyya shine karatu shine har ya zama mutum kowa ya rika sha'awar shi. To na raba ki da wannan kwaɗayi da kika cusa mu zuciya wallahi. Kin gane? Ki yi tunani da kyau. Ki tabbatar da zamu koma ga Allah. Kuma duk mutumin da bai koma ga Allah da kyau ba to zai ga ko ba kyau. Sun ga inda yarinya za ta huta Alhaji. Na gaya musu kuma na ƙare da nuna. A to ni da na ga mai. Ta huta ba sai a tashi sai a dauko wani can a dauko mata shi a bata shi. Ba zan yi da wannan abun ba. San ba zan yadda ba. In za ta huta nan nake so. Sallan ba yau sanu ka ji. Kai mu gama kwalle wannan kwalle kusan awa daya. Ki wannan ka ji ba ta gajiya da aiki. Kuma kenan. Ina son magana da ke. Magani. Dama abin da yasa na kira ki ba wani abu bane. Dama kin san halin mahaifinki duk inda mutum zai huta ba na yake so ba. Dan shi irin dabi'unsa irin na halin mutanen da ne. Ba zan yi da wannan danyen hukuncin ba. Ba zan cuce ki ba. Kuma ba zan bari a cutar da ki. Dan haka ki tsaya ki natsu, ki zabi inda kika za ki huta. To, ni ma umma haka nan na gani. Mutumin nan fa ba shi fa da aibu ba. Wallahi umman ki ga mutumin ne yana da shigin kirki. Har ce mu yayi fa. Duk wani ɗawainiya na da na dinga gaya mai zai yi. Kuma kin gani ai ba shi da aibu. Ke dai shakuran minki. Zan ga yanda za a yi danyen wannan hukunci. Ni kawai gaskiya ko mama ko? Sai na zuwa wallahi zan gaya mai ni kawai ya daina zuwa. Kawai inda ba shi da amfani. Kawai ya daina zuwa. To idan kika yi haka ba laifi bane amma cikin hikima zaki mu yaka tunda dai shine ake nufin kora da hali. To shikenan Allah ya kawo shi. Wallahi Allah ya kawo shi ni kawai daina zuwa zai dan ba shi da amfani bai kullun da tsohuwar mota kullun ake da talauci ma. Haka za a yi.
Ƙwarai da gaske. Ke ya riga na san ki, ita kuma baƙon fuska ce. An riga an gaya min komai, ba sai kin gaya min komai ba. Kuma kin riga kin san aiki na, ba na wasa. Kuma ina da ƙa'ida, kuma na ƙidda shi dole sai an bi. To shi kenan boka. Dama na kawo ta ne dama. Matsaloli kasu sun dame ta da yayi yawa a cikin gidanta. Shi yasa. Kuma na san aikin ka gamawa da cikawa ne. Sha yanzu magani yanzu. To shi yasa na kawo ta dama don ta biyan buƙatar ta. Abin da yake so da ita, ta koma gida bayan kwana 2 za ta ga aiki, sannan sai a biya mu. To shi kenan boka, mun gode. An gode boka. An gode. Tashi kuɗi. Sannan ku da zuwa. Na gajiya. Ya gajiyan tafiya. Lafiya lau. To madalla. Mun same ku lafiya? Lafiya lau. Ban gane ku ba. Ya sarki. Wato ni dai wan baban Nazin ne. Shi kuma wannan kanin mahaifiyarsa ne. Ya ce ya turo mu ne mu gaishe ka tare da neman izinin auren shi da yarinyar na yar wajenka. Haka ne. Haka ne. To, akwai wa'ansu abubuwa ko wani abin da ku ba ku sani ba. Yazid ya yi mana alkawari kuma ya sha yi mana alkawura, amma ba ɗayan da ya cika mana. Saboda haka, shi ya sa ni ma na share shi. Mai wannan albarka da Allah ya bani? Ya ta san kowa ne kin wanda ya rasa. Kuma a kalma an ce mai maɗi ke talla, mai zuma yana gida ake tadda shi. Wannan gaskiya ne. To ni haka albarkar da Allah ya mani kuma ga ta nan. Ko ba hanzari ba? To amma a kalma an ce rabo yakan kashe mutum. In ba ya duniya sai a yi. Shi yana lafira. To ni rabo ba zai kashe ni ba. Saboda haka wannan bayani tun da kun kawo man na ji daɗi, na gode. Amma ina da wanda za mu shawara daga uwarta har ita yarinyar. Dole ne a bata haƙinta. Gaskiya ne. Ko? Saboda haka kun ji wannan bayani. Yawwa. Ya abin da ya sauwaƙa kenan, kuma ni abin da ya mani bai kyauta mani ba. Kun gane? Shi yasa ni na gaya muku a matsayin ku na manyan su. Na gode. Mun gode, ai muke da godiya. Ya ta mu ce. Allah saka da alheri. Yadda kuka zo kuka same ni lafiya, Allah kai ku gida lafiya. Insha Allah. Wannan ba mu kuma kamar yadda muka zo muka shaida maka aiko mu yi. Kuma haka idan mun koma za mu sake shaida mushi abin da ka ce. Kuma har mu mushi tuni da alƙawuran nan da ya maka ya kamata ya cika, dan bai kamata ba a ce a gidan da kake neman aure a ce har kana da wani nakasu na rashin cika alƙawari. Insha Allah wannan haka za a yi. Wannan yaro ya turo waliyansa, manyansu sun zo nan. Maganan auren wannan yarinya. Ko ba hanzari ba. To da suka zo suka yi gaisuwa ta ladabi, kowa ya fahimci kowa. Su suka fahimce ni ma na fahimce su. Kina ji? To a taƙaice dai na ce to su je sai na yi shawara. Ko? Tunda ga ki uwar yarinya ne, uban yarinya ne, ba zan yanke wata magana ta daban ba wanda ke baki sani ba. Saboda haka na dai an samu su. Yakwa. Da an samu su ce a je a gaya ma yaro
alhamdulillah an ansa kuma na ansa kefa. Haka bai fi wurin Allah Alhaji. Dama da tun da wuri ma ka ansa maganganun nan ma ai da abun ya faru da tuntuni ma an yi an gama an wuce wajen. A to ba dole bane in baki haƙƙin ki. A dole ne in baki haƙƙin ki. To shikenan mun gode. Tunda kin fahimci abin ni ma na fahimta to a bar shi a komai ya wuce na ansa musu na ce to su zo da abubuwan da ya kamata a yi aure ya aure. Amma ina ita Khadija. Khadijan take. Khadija. Khadija. Zo babanki na kira. Haba. Haka kuma tuntuni ma haka ai da yanzu an wuce layin. Haba. Khadija yar baba. Yaki yayi wani farin ciki kirki kamar kin san irin kiran da aka yi maki. Khadija. Wannan yaro wanda kike so Yazid yake ko? Madalla to ya turo manyan shi na gaba da shi. Na zo an daddala magana. Na yadda sun tashi cikin farin ciki. Kina son shi? Na'am. Tana son shi Alhaji. Tuntuni ba da kayan da magana tuntuni da ba wuce layin ba. Tana son shi. To alhamdulillah. Ido ba mudu bane amma ya san kima. Tunda kina son shi to na an shi magana. Ubangiji Allah ya miki albarka. Kin gane? Allah ya miki albarka kuma Allah sa azanna lafiya. Nagode Abba. Ni ma nagode. Nagode. Kin kogo ne irin tashi da tai? Da ƙarfi kamar in garma. Tuntuni wallahi tuntuni da ta ce gashi yin take son shi kin da ka ansa na ji ai da tuntuni an wuce wajen. Saboda Allah. Na fahimce shi na dai nuna ni ne nima. To tunda ka da mun nima yau. Nima zan da maka fiye da yanda baka zato. Allah. Batun wancan duk dadin da yake min yau za a yi min wani sabo. Ina gode. Allah da bari in shiga. Daga sha Alhaji ya zo da kakkarwar shi in jin gaya miki ya amince da dariye shi da komai a biki. Da gaske? Da gaske Hannatu. Idan ba na gaya miki kika tsaya sanya shi ya kawo haka. Inda biki tsaya sanya ba fa. Kuma kin biki ba labari ba dan Allah ya sa ma na shigo cikin gidan ba fa. In ba san komai akai ba. Gaskiya. Ni da ma aike shi kamar yankan wuka yake. Sha yanzu magani yanzu. Tabe. In dai ɗan zai take shi a tafin hannunki. To kin gani yanzu komai yayi daidai. Komai yayi daidai. Alhamdulillah. Komai yayi daidai. Sai mu ƙara mu boka kuɗi. Ya ƙara mana aiki a kai. Za a ƙara mishi. To shikenan. To ka ji bayani. Haka kai. Kwarai kuwa. Traffic light, traffic light. Press the stop. Yellow say get in. Green say go and go and go. Yara kenan. Ni to kun gani nan ma. Ni nan da kun gani ni dai kawai na je na ga ja ya bani hannu in tsaya. In na ga green ya ban hannu in tafi. Ni ban ma san me ake yi ba. A shi haka ake yi. To malaman na kusa kun koya muku? Yanzu kai kaga ko kayi mota ba ruwanka. In ka motar kawai sai dai kawai ka je da kaga ja yayi ka tsaya in kaga ya tafi a wannan shikenan ka tsallake yan Castelia fa za su kama ka ba. Assalamu alaikum. Amin wa alaikum salam. Na san dai baka gane da wa kake magana ba tunda dai ka dade da mantawa da ni. Amma ba laifinka bane. Ai bana jin zan iya mantawa da wannan muryar. To yanzu dakata mu bar musu yanzu in har ka da muryar wace ce to ka gaya mu muryar wace ce da wa kake magana. Aikin san babu wata wadda ta isa ta mallaki wannan muryar face ke. To yanzu na yadda gaskiya kai nasara. Ya mai gidan naki? Mai gida? Ai ni ba ni da wani mai gida. A? Yanzu kina nufin ki ga mun cewa auren ki ya mutu? Kwarai kuwa. Zayyad, in dai babu damuwa. Da Allah ina son ganin ka a fak anjima. Shikenan. Allah ya kai mu anjima. To shikenan ba matsalar Allah ka tabbata da ka zo fa.
Tashi kenan, bye bye. Dan cewa kin je wajen boka sanadiyan yarki ta aure wani ba karamin illa bane, kuma yanzu ga auren ya rushe. Allah shi kansa cewa yake wa mai yashrik billahi faqad harrama alaihi aljanna wa ma'awahum jahannam. Dena ashe dama ba suna kike ba, na ɗauke ki a matsayin matata wacce take sona. Da har na cire rai tun ɗazu ina ta jiranka. Na ga baka zo ba na ce to. Ban kasance cikin masu saba alƙawari ba. Dan saba alƙawari yana daga cikin alamu na munafunci. Shine nake so in baka shawara, ya kamata a ce ka ƙara aure domin ka huta kai ma. Kina ganin cewa wannan shawara take ita ce mafita a gare mu? Kin cuce ni. Kin ci amanata. Allah ya isa. Ba zan taba biye miki ba. Ya Allah ka yafe min abin da na yi maka. Wallahi na yi nadama. Khadija ai baki mun komai ba. Danna liking, sai ka danna subscribing, sai ka danna ƙararrawar sanarwa da zarar mun sa shirye-shiryenmu za ka samu.